ita gamsuwa ce Allah bai halitta a duniya ba. Gamsuwa ka zo kan wani abu, ga wani abu can kana kallo tudu ne, kana so Allah ya baka karfin da zaka dafa shi, ka ce in ka je nan bukatar ka ta biya, to a duniya ne babu wannan biyan bukatar. Duk sanda kake hankoron wani guri ba ka da ko sisi, sai yanzu ubangiji ya bani miliyan 2, ai na gode masa. To ka fara bin hanyar zuwa miliyan 2 na malam, da ka je gun miliyan 2 sai ka tarar ka walwainiya ce malam, sai ka tarar yanzu ba ita ce muradinka ba, ai ga kuma miliyan 10 can. To ya zan tsaya a miliyan 2? Wannan ma ba ma wahala na jawo kaina ba. To ubangiji 10 za ka bani. Da ya je gurin miliyan 10, sai ga masu 300 can, ga masu 500, ni haukan mai nake na tsaya a 10. To Allah sai dai ka bani wancan, sannan zan gode ma. To haka za a yi ta tafiya. Allah ya ce hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Kana zuwa kan abin da duk kake tsammani zai ka tarar ba komai bane wannan abu. To inda za ka samu gamsuwa ranar da shugaba ya ce na yadda da kai. To ran nan gamsuwa ta zo. Sai shi ya ce wai su ga rufi aini tiladi wa ɗarifi da darkir dalmahi. Ce malar ranar da na sami yaddar annabi ba sai na ga dukiyata ta koma kamar ƙwayar zarra a hannuna ba, sai na ga duniya ashe ba ita ce muradi ba, sai na ga ashe komai ba komai ba ne, lamarin annabi shine komai. Allahu akbar.